haskakan zuciya. Na yo nufin zanyo yabo gun shugabar duniya. Ya alkarimu Kano ko salati gun shugaban anbiya. Dan shi ne Abdullahi haske min indillahi. Dole ne yau mu so Batulu shugabar matan aljanna. Shi ne amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Ni zan bai san ahalil baiti ya'yan gidan mai mikati. Ya masuma ba gardama ke ce hasken mai mikati. Ya mai Hassan wal Husaini ya jikokin manzan Allah. Kyawun kifa kyawun manzo ya binta a yau ni na zo. Gani na zo ki dafan kai na ki karɓe ni. Gaishe da amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Gaishe da amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Ya sayyida ki ci gaba kan san ki ban fargaba. Na san iya da duniya ƙaunar ki ce kan gaba. Ya mai mukami a yau duniya nike na kama adan zuciya. Ya binta Rasulullahi ya nurin nurullahi. Ya abar so ko ina mai sanki yana aljanna. Gaishe da amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Ya jauharo manzon Allah matar Ali zakin Allah. Ya mai yabo zo dan yabo Ummul Hassan baiwar Allah. Ya mai mukami a ran lahira nike na kama a rai bajira. Kin haɗu kin kai ƙarshe baki da lambar kushe. Ya Alimu kaban ilimi in bege abar sona. Gaishe da amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Gaishe da amar kauna Zahra ke ce hasken raina Zahra. Ya abar so ko ina sakiya sa kunci ya kone. Gaishe ki abar kauna
so ko ina san kiyasa kunci ya kone. Ya abar so ko ina san kiyasa kunci ya kone. Gaishe ki abar kauna Zahra, ya binta Rasulillah Zahra, ya ƙaharu ka rinjaye kan dukan a'da'u.